Baba. Na'am. Ni me ake koya muku a makaranta ne? Kullum na ga rubuce-rubuce kake ta yi kamar wani tsohon abin nan. Me ake koya muku a makaranta? Ana koya mana abubuwa da yawa. Eh? Abubuwa da yawa kamar su me? Kamar su 1, 2, 3, state and capital, ABCD, su English and maths. Amma kai ka san babanka tsohon profesa ne? Ni da kana gani na yi karatu a Ingila da Turawa. Na yi karatu lokacin ma in ka ce A sai A ka ga ya tashi ya zo ya tsaya gaban ka ce ni ne A. Amma yanzu A duk sun mutu, yanzu karatun da ana yi a makarantu duk na shirme ne. Yanzu ABCD ma in kana karanta shi ya zama kamar al'ada. Mu lokacin da muna karatu ba haka ba ne. Ina zuwa. Kaga abokina ofisa yau kuwa? Na gan shi a kofar gidan shi. To ina kiran wayansa baya shiga tun da safe, sai yanzu na kira shi ya shiga amma baya ɗagawa. Ka je ka ce masa ya baka 5,000 nawa ka kawo min. In ba haka ba, in bai baka 5,000 ba karka taho. Je ka. Mu ne za a nuna wa abin nan. Kwana biyu nan ba kasuwa garin nan ba gaskiya. Ya kwana biyu nan kes ba kes ba ne. Nani? Lafiya ko? Baba na ne turo ni wani zuwa karɓar 5,000 wanda ka karɓa wani. Wani abin naka? Alhaji Tukur. Alhaji Tukur? A'a. Wannan matsayacin mutumin nan? Abin naka ne? Zo. Ka san ni waye? Ba ka da tsoro ba ko? Ka ga wannan idon ba ka da tsoro ba ko? Ba ka shana wannan kariya kan wannan. Kai ka ce mishi ba kai ba ko waye ne shi, ka ji ko? Kai na ni ina officer kai civilian babanka civilian ma. Officer bai samu komai ba sai kai da uban naka. Sai ku same ni ku ci ku abin bashi. Shi din waye? Sai ka ce mishi baran ba da kudin ba. Yayi duk abun zai yi. Bara ba da kudin ba. Matsaya ta kuwa ina fama ba ko sisi tun safi na ta hamma nan wurin ba samu na abinci ba kwa maganan bashi. Ku yi ka kowai ku kawo ba ba da kudin ba. In kana bin mutum bashi yanzu ka ba Ya ce wai ba zai bayar da kuɗin ba, wai ka yi duk abin. Ka zo tukuna kana min magana tsaye, ka ce wai me? Wai ji shi ba, wai ba zai bayar da kuɗin ba, wai ka yi duk abin da za ka yi. In yi abin da zan yi ni da kuɗi na, wato ni na rufa mai asiri shi zai tona min asiri. Ni in ɗauki kuɗi na in bashi aro, kai ƙarya kake, ka gaya min gaskiya me ya ce maka? Da gaskiya ya kama min kunne. Anya ɗan baba ba kuɗin na aljihunka? Da gaske ba komi. Wai ya ce maka ba zai bayar ba? To in Allah da sai na nuna mai cewa ni Malam Tukur ne. In ya san wata bai san wata ba, tashi mu je. Ka tashi mu je. Comedy TV ta zo ga babbar tasha kuma mai